Wallahi daga school nake to ban yi breakfast ba sai na ce bari in zo in gida. Oh, okay, da ki koma gida is far. Gida yayi nisa kuma sannan ina da lectures by 3 haka. Gwara is na bai makarantar to ya kike ya gida? Lafiya kalau wallahi. Ya yau ya sama Hajiya? Suna nan lafiya. Da fatan lafiyar sa talau. Ina abokina Malam Umar kuma. Yana nan. To masha Allah. Ai ni ma da madam dina nazo za mu dan ci abinci so mu je ku gaisa mu. Tare kuke? Mu je ku gaisa. Wasu ya. Ga Khadija. Ina wani gift da na baki na wannan na sallah gift. Eid gift din nan. To ai wannan Khadija ce take. A wajen ta na siya. Kanwar abokina ce Umar. Kin san ai Umar abokina ko? Ba ya zo gida ba? To kanwar sa ce ai baki ga kama ba? Sanne na wuni. Lafiya. Okay, how are you? Okay, is it ready? Yes. Okay, keep it. Kika ce kika zo ci ba? A to ki joinin dan mu mana. Zauna maza. Thank you. Please, I will need another one plate of Yeah. Bismillah. Bari a kamun na ko ki kara da wannan ni a sai in jira ko zan je cikin mota zan jira ka sa simin take away na fasa shi zan jira ka take away ko me ka maganin take away mana ana zaune lafiya mu ci mana no na fasa shi ka iya ci wannan ina jira masoye da kike da haka take tafiyo kishi akan nan inda bai kai ka ba amma kike da bar zan mata magana yanzu da ita kiji feel free amma sai na ga kamar ko ta yi shi a kai kida just feel free is da wannan barin jirin fa tun ɗazi ga sai kiran ki nake ko wallahi tun ɗazi ya tashi sai kuka yake yi. To ina ruwana ki bar shi ta kukansa yunwa nake ji ba da abin da zan bashi yanzu. Wallahi an ta abin tausayi tun ɗazi yake kuka. Sadiya kin kurmance kin ji me nace miki? Ni ma yunwa nake ji ba da abin da zan bashi yayi hakuri shi ma. Anti ba kun je cin abinci ba ku ci ba? Abinci muka je ci amma ban ci ba. Ki rike shi ya ta kukansa in baban sa ya zo ki bashi ya bashi abin da zai ci dan ni dai ban da abin bashi. To yawa ya an kai wallahi tun ɗaziya yake ta kuka. Kuka? To ba yanzu ba su zo ta wuce ta shiga ciki ba? Me yasa baki bashi ba? Baki ba ta shi ba? Ta ce wa ita ma ba ta da abincin bashi. Wai ita ma bata koshi ba bari ta bashi. Wai idan ka zo in baka kai ka san yadda za ka yi da shi. To in ya da shi ne? Haka dai ta ce in baka kai ka san yadda za ka yi da shi. Bari. Dare. Bawan Allah. Yaya.